Oga, wallahi jiya mun ci uban 'yan bindigan nan. Babu wanda ya kai labari sai da na tabbatar jiya mun yi. Babu wanda ya bar nan da ransa oga. Wai shi kenan ba matsala. Yanzu za mu tura ku Zamfara, ya kamata ku je ku kauda matsalar tsaron da take damun su. Karka damu mai gida, sai mun tabbatar da mun kawo ƙarshen su. To shi kenan ko burɗan ladi, a jajirce a samu a kawo ƙarshen matsalar nan. To shi kenan yallaɓai, karka damu, insha Allah za mu kawo ƙarshen matsalar tsaron nan. Insha Allah yallaɓai, wannan Bello Turjin da ya addabi mutane, insha Allah yallaɓai sai na kwamuso shi na kawo shi har gaban ka yallaɓai. Ai kawai ka kwantar da hankalin ka yallaɓai, tunda muka zo mun kawo ƙarshen matsalar tsaron Najeriya ne. Ba Bello Turji ba ko Bello Bama-Bamai ne, insha Allah yallaɓai za mu kamo shi. To shi kenan ofisa IB, na san haddi aikin ka ne ba na shakka, saboda ka ƙware wajen kama tantirai masu laifi irin su Bello Turji. Don haka ina so a shafe babun Bello Turji, a ji babu shi a cikin Najeriya, a kamo min shi ko a raye ko a mace, domin na muku alƙawarin duk wanda ya yi wannan aikin ni kuma zan ƙara mai matsayi. Wace mai laifi wallahi wancan kawo Bello Turjin. Bari mu leƙa mu gani Bello Turji kuma me ya kawo shi ofis ɗin 'yan sanda. Daga wata sabuwar masifar. A'a, me zan gani ne haka? Haba yallaɓai, sai ka ce ku ba jajirtattun 'yan sanda ba kai? Babur ɗan ladi, kai ma wai ɓuya kai? Haba, amma wannan an yi ragwagin 'yan sanda, kawai daga ganin mota ku tayi ku ɓuya. Yallaɓai ba kai kama da jami'in ɗan sanda ba, da me sai da jankali a kasuwa kai kama wallahi. Inna lillahi ga yanayi wanda yake 47.